ciki Allah ya tsira wallahi wannan ne mata ciki barka jin ga maka yanda akai wallahi wannan ne mata ciki malam wannan ne ina zaka kai wa'annan ga mutane wai wa'annan ne suke zama a kofar gidana yau a ce an kawo mata kambo gobe a ce an kawo mata kambo a ce wai ciki suke mata gashi nan dai kana gani akuyan imana ba fa mutum bace ba ko ba mutum to gashi nan dai ka gani wai dan Najeriya idan ka taba ji an ce an yi wa akuya ce dan Najeriya to yanzu dai ga ma Najeriya kuma gashi amma yanzu dan je asibitin Mangwara ne a je a gwada su ga baki ɗayan sa a ga waye jinin sa yake kama da naki asibitin Mangwara kace ko menene su suna gwada akuya ne daga kai na za su fara daga ji suna ba ke dan Najeriya malam bari ka ji abin da ya faru ni dai na sana taɓa akuya ɗaya ciki ta gidan laure mai kosai ita ma tsautsayi ne kai akuya ne na zama abinci da wata ce ta kadai na sanar da ba a gaya wa ɗan yau ban taɓa zuwa gidansa ba wannan sai ke kawo mata kanzo kullum sai magarba ke kawo mata kanzo kwanaki na mai faɗa na ce kai na kawo kanzon nan za a zarge shi wallahi yanzu ga ya dan ma mata ce wallahi ƙarya yake lari mai guda sa nake ga kanzo ba wannan ba ni ban ma taɓa ganin wannan akuya ba ma barka ji yanzu a ji asibitin Mangoro a auna ni ba ne mata ciki ba ni ba ne mata ciki ba mafi masalatu a nan kawai ai ko baka ce aje ba sai an dan Najeriya aje kawai mai gaskiya zai duk wanda cikin ya fito ina da dan tantama so ɗaya na taɓa ganin ta a kwanan layin mu to daga nan ni ma ban san me ya faru ba kaman hakuri ba za a ƙara ba a nan da taɓa ba